Zan rayu da ke littafi na farko fita ta ɗaya. Gurin dinar ya cika makil da ɗimbin jama'a, kai da gani ka san biki ne na masu nera. 'Yan mata top class ke juyi tsakiyar gurin, yayin da hall ɗin ke fitar da wani azababban ƙamshi. Daga gefe kuwa wasu 'yan mata ne su biyu, kowacce zaune take, hankalinta na ga kan wayarta ƙirar iPhone 6. Sam hankalinsu baya ga cikin hall ɗin. MC ya buƙaci babbar aminiyar amarya, 'yar uwa ga amarya da ta fito. Fitowar tata ita da aminiyarta ta saka hall ɗin karaɗewa da ihu tare da sowa. Tana karɓan abin maganar, gurin ya yi tsit kamar ɗaukewar ruwan sama. Daga gefe kuwa wasu dandazon samari ne ke ihu, banda Fina babu abin da suke faɗa. Sunana Safina Khalid Mudansir, ta faɗa kallon kaf mutanen da ke cikin hall ɗin kafin ta ci gaba da faɗin. Duk cikin ku nan babu hegen da bai san injiniya Khalid Mudansir ba. Hall ɗin ne ya sake karaɗewa da ihun mutane, ta yi tsit kafin ta ɗaure fuska. Ta ce, na ɗauka biki ne na masu nera, sai na ga abin ya bambanta ga dangin ango, don ban ga alamun akwai arziki a tare da su ba. Kaf ɗinsu sanye suke da yadin da bai wuce 20,000 ba, kuma a haka don tsabar renin hankali aka gayyaci Finat. Ƙanwar ango ta taso a fusace da niyyar ɗauke ta da mari don ta gama ƙulewa da wulaƙancinta. Aminiyarta da ke kusa da ita ta yi saurin riƙe mata hannu tana hararanta. Wani jayir murmi Finat ta saki kafin ta aika mata da wani irin kallo tana faɗin, batta Maryam, ki bar hegiya ubanta ya mutu yana nadamar haihuwarta. Wurgar da abin ta yi sannan ta yi gaba abinta. Ishak abokin ango ya tare ta da murmushi don tun da ta higo ta tafi da hankalin shi. Excuse me Finat, ya sha gabanta tare da harɗa hannayensa. Wani kallo ta zabga mishi kafin ta ce what? Just a few minutes. Sakinat, ina son contact ɗinki please. Ya haɗe hannayen shi guri guda ɗauke da murmushi. Ita ma murmushin ta sake tare da zabga mihi mari, ta yi gaba tana faɗin take it boy. Hall ɗin ya ɗauki ihu har ta fice bai saki inda ta mare shi ba. Bayan shi ya ji an dafa tare da faɗin well done, maganin ka kenan. Ban ga amfanin kula macen da bata san darajar bil'adama ba. Next time idan zaka kula wata ka fara duba diresin ɗinta bifo. Bai jira amsarsa ba ya zagaye shi tare da barin hall ɗin. Amarya kan banda hawaye babu abin da take. Ta yi nadamar gayyatar Finat gurin taronta. Duk da ita ce babbar aminiyarta, amma bata yi tunanin za ta mata haka ba. Ko ba kome ya kamata ta duba alaƙar da ke tsakaninsu ta 'yan uwantaka. Excuse me, ko ma ciki inda na zauna za ka ga hanki ka ɗauko man trap ɗinta a ƙasa, ta faɗa tare da kallon shi da flash ɗin wayarta. Yadda motarta bata amsa mata ba, haka bai ko kalli inda take ba, ya saka hannu da niyyar buɗe motar. Jiya ta fusge ki ɗin tare da wurgar da shi ƙasa. Har ka isa ina maka magana ka wuce ni? Dan gidan uban waye kai, me kake takama da shi? Ya fusge ya kalle ta ya girgiza kai yana murmushi. Ba tare da ya ce mata komai ba ya ɗauki ki ɗin ya higa motar ya bar ta tsaye riƙe da mamaki. Har ya tada motar ya ji tana faɗin wawan banza ba ƙauye, da sauri ya ja motar shi ya bar gurin gudun matsala. A falo ta iske giranduma ɗinta ta wajen dad. Gaida ta yi fuska murtuk sannan ta buɗe firij ta fito da robar suwan ta ɓalle murfin tana sha. Safina manya, ke dai haka halinki yake, kakar ta faɗa tare da kallonta tana girgiza kai. Safina manya, Anty Fati ta fito daga kicin rike da katon tire a hannunta ta ajiye kusa da kakar tare da tsiya mata lemo a cikin kwaf ɗin ta miƙa mata. Kakar ta ce sannu Fadima, Allah ya biya ki, kin ji ko? Allah ya ji kan Habiba. Amin ta faɗa ɗauke da fara'a. Sannan ta kalli Finat tana faɗin, Safina har an dawo? Ba tare da ta kalle ta ba ta ce baki san dawowa ta ba ko saboda na tsare miki gidan uba ko. Ta ɗago tare da zuba mata ido tana aika mata da kallon da ke kunshe da tsabar raini. Kakar ta ce ƙaniyarki Safina, ahi baki da mutunci, matar ubanki kike faɗa wannan maganar? Uwata ce ta faɗa a hasale. Ai ƙanwar uwarki ce marar mutunci, matar da tun kina cikin tsimma ta rene ki ta goya ki, ta baki abinci ta baki tarbiya. Haba Safina, in ce abincin ubana ke kawowa ko daga gidan kaka kakarta ta zo da hi. Ina jin tun da ya haɗa mata garan biki bai kuma aiko mata da ko tiyar hinkafa ba.
Riƙe baki ta yi tana faɗin Safina kin ga Girandi idan gulma ta kawo ki gaskiya ki tafi abinci dai na ubana ne goyo kuma da kike magana ta ɗauko zani ta ga inda ban goya ta ba. Tarbiya kuma ai ba da kuɗinta ta biya min kuɗin Islamiyya ba. Ta jefar da robar ruwan tare da higewa ɗaki abinta. Uwa ki na ce ka ji min ja'iran yarinya to dan ubanki ki zo na ɓalle miki zani na ki goya tan mu gani marar kirki. Anti Fati ta ce ki yi haƙuri sai dai Allah ya shirya. Kaka ta amsa da amin Fatima kina ƙoƙari. Da sauri ta yo baya tare da nuna shi da hannu. Kai ne ɗan iskan nan da na aike ka las gurin dina biba kika zuwa ko? Da mamaki ya kalle ta tare da kau da kai gefe guda ya ci gaba da tafiyar zai hige cikin falon. Wani ɗan iska ne ya bar wannan abun ya higo nan gidan? Ta faɗa cikin tsawa tare da nuna Abdulmalik da hannu. Cak ya tsaya tare da juyawa yana kallon ta. Kadda a ce wannan yarinyar diyar oga ce tab albasa bata yi halin ruwa ba. Wani ya je yana faɗa mata wai Alhaji ya ce ya higo da shi. Ci gaba da tafiyar shi ya shige falon da sauri. Ita ma dawowa ta yi cikin sauri ta koma cikin gidan tana bala'i ita kaɗai. A babban falon ya iske Alhajin zaune saman kujera har ƙasa ya zube ya gaida shi cikin girmama. Cikin far'a ya amsa mishi yana faɗin ya zauna da kyau. Girgiza kai ya yi tare da dukar da kanshi ƙasa. Abdulmalik Alhajin ya kira sunan cikin nutsuwa na'am. So nake ka baro ofis ka dawo gidana. Direba da ke kai Safina unguwa shine ta kora ni kuma bana so tana higa ta dinga fita ita kaɗai tunda aikin nan da ofis ɗin duk ɗaya ne a nan ma ka fi samun sauƙi tunda akwai boys quarters da za ka zauna wanda zai fi maka sauƙi amma sai ka yi haƙuri da halinta na yaba da hankalinka iya sa ma na nemo ka ina fatan ba matsala. Zuba ta fara keto mishi ta ko'ina duk da AC da ke gauraye da falon. A iya sanin sam yarinyar ba ta da mutunci. Duk da sau ɗaya ya taɓa ganinta sannan ko kaɗan bai yi tunanin ita ce ta yi wannan rahin mutuncin ba sannan sam albasa ba ta yi halin ruwa ba saboda mahaifinta mutumin kirki ne. Muryar Alhaji ta katse mishi tunani yana faɗin ka yi shiru Abdulmalik ko ka fi son zama can ne? Ɗagowa ya yi a wahale yana faɗin ba matsala Alhaji na gode sosai. Kan yi bai san abin da yake faɗa ba. Cikin jin daɗi ya ce amin Abdulmalik Allah ya maka albarka ya ji kan mahaifinka. A hankali Alhajin ya juya ga Safina da ke tsaye bakin kofa tare da miƙa mata hannu. Ɗan takowa ta yi har gaban shi ta zauna bisa hannun kujerar da yake zaune tana ɓata fuska. Hannunta ya kamo yana karantar yanayin fuskar sannan ya ce Safina ga sabon direba nan kullum zai dinga kai ki inda kike bukata bana son matsala. Wannan karan Safina abba da wannan abin zan yi yawo ta faɗa da ƙile. Kwarai dan na gaji da yayancin ki Safina ki kiyaye ni wallahi bara ta iyu ki dinga wulakanta duk wanda aka kawo miki karkashin ki ba. Abdulmalik ba wai yaro kaɗai na ɗauke shi ba amincacce ne. Miƙewa ta yi tana bubbuga ƙafa tare da turo baki. Mene matsalar Safina? Abba ya tambaya tare da miƙa mata hannu. Ba na son shi ne kawai. Abba last week fa bikin Biba ya rena min hankali ashe ma da motar abbana yake tutiya ni dai. Katse ta yi yana faɗin wuce Safina da sauri ta fara hawa sta tana gunguni. Bakin faɗinta ta yi karo da antifati wani sakaran kallo ta watsa mata tare da higewa ɗaki abinta. Bayan ya bar gidan da gidansu ya nufa. Nana kanwashi ya iske tsakar gida tana wanke-wanke. Subhanallah Nana waye baki wannan aikin bayan baki da lafiya? Ya tambaya a ruɗe tare da matsa kusa da ita. Ni ce nan dan ubanka ko zaka dake ni ne marar mutunci? Inna sahu ta fito daga ɗakinta tana faɗa. Me ya kawo na duka kuma inna? Kawai na ga bai dace ba tunda ba ta lafiya a ba ta aiki irin haka. Tahi Nana jeki bara na inda in ji ko da kyau uwarta ta zo bana son nakan banza na mata ta faɗa a harziki tare da matsowa kusa da Nana. Nana ta ce ban dai ka barsa idan ka ji Allah. A harzike ya juya za ya fita wayar shi ta ɗaurin gin har ta yanke bai ɗauka ba sai da ya zauna saman dakalin gidan sannan wayar ta sake ƙara karo na biyu. Sunan oga da ya gani ya sa shi ya daidaita nutsuwar shi tare da ɗaukar wayar. Oga ya ji yana faɗin Abdulmalik kana lafiya? Tun ɗazu Safina ke kiranka ka zo ka kai ta salon baka ɗauka ba. Wallahi Alhaji ban lura da kiran bane amma ga nan zuwa ya faɗa tare da miƙewa. Ayya ni ma abin da na faɗa mata kenan amma ka san Safina da rigima Alhajin ya faɗa a hankali. Dan murmushi yayi yana faɗin afuwan Alhaji ga nan a hanya Oki ya faɗa tare da yanke wayar. Miss call ɗin ya buɗa tunanin shi zai ga irin kira 3 ko 2 amma sai ya ga sau ɗaya ta kira shi. Shine har ta faɗa wa abbanta ya faɗa tare da gyara miro ɗin left hand ɗin shi.
Cikin mintuna 10 ya isa gidan. Ga mamakin shi sai ya ganta zaune ita da wani saurayi bisa kafet a harabar gidan. Don duk tunanin shi za a iske shi tana jiran shi, amma sai ya ga zancen ta take hankali kwance. Ba wani dalili, kawai ya ji gaban shi ya faɗi. A sulale ya isa gurin da suke zaune tare da faɗin, "Madan gani a hankali." Bata kalle shi ba, sai dai saurayin ne ya kalle shi, ya ɗauke kai. Ya yi tsawon mintuna 10 kafin ya sake faɗin, "Madan gani fa." "Uwar me zan maka?" ta faɗa a fusace. Ya ji ciwo amma ya daure tare da daidaita fihin shi yana faɗin, "Oga ya ce kina kira na. Sorry, ni sam ban ga lokacin da kika kira wayata ba. Dama ta ya za ka gani? Ƙwalwa ta tunƙushe da tuwon dawa." Shiru ya mata ba tare da ya kalle ta ba. Saurayin nata ya ce, "Fina please ki sallame shi, ya mana tsaye a kai, ya ɓata mana iskar guri." Jibarsa ya yi ta tsayuwa, idan ya gaji ya tafi, don ban ga uwar da zai mun ba. Yanzu lokacin da na kira shi ai bai zo ba, kawai Abba ya ja min reni. A hankali ya ja ƙafafuwan shi za ya fita, sai da ya kai bakin ƙofar ya ji tana faɗin, "Malik." Duk da yana cikin ɓacin rai, hakan bai hana shi jin daɗin sunan daga bakinta ba. Cak ya tsaya ba tare da ya juyo ba. "Ka jira a waje, idan na gama zan duba, idan da lokaci sai ka kai shi." Abdulmalik bai bar gurin ba sai da aka kira sallar magariba, sannan ya miƙe ya yi alwala tare da sallah a masallacin gidan. Yana fitowa masallaci ya ga ta fito raka Jibrin, don kallon shi ta yi kafin ta kau da kai tana ɗagawa Jibrin hannu da wani blowing smile a fuskarta. Sai da ya ja motar shi sannan ya juya gurin Malik ɗin ta kafa mishi ido. "Zaman me kake mana anan?" Ba ƙaramin ƙona mishi rai tambayar ta yi ba. Ya danne tare da faɗin, "Ke kika ce na jira ki Madan, zan kai ki salon ko gidan uwarka zan tafi da daddaren nan. Kai baka da tunani, baka san darajar mace ba." "Kwaman dalla matsa na wuce," ta faɗa kamar idanuwanta za su fito saboda tsabar harara. Hiru ya mata tare da matsawa ya bata hanya. Sai da ta kusa shiga gidan sannan ta ɗan ɗaga murya tana faɗa, "Gobe by 7:30 ina jiran ka, kar ka ɓata min lokaci. Sannan ba kiran ka zan yi ba, idan ka so ka kai karfe 3 PM baka zo ba bullshit." Ko sauraron ta bai yadda sa bai hige motar ya bar unguwar. Bakin titi ya yi fakin tare da kwantar da kanshi saman sitiyarin motar. Zuciyar shi na bugawa da azabar ƙarfi. Kanshi ya dinga bugawa a jikin sitiyarin ko ya samu sauƙi, amma kamar ƙara watsa mishi gas ake a zuciya. Sai da ya ji ana kiran isha'i sannan ya fita daga motar. Ya gangara masallacin da ke kusa ya yi sallah. Gurin mai sayar da abinci ya nufa, ya sayi shinkafa da wake da miya take away 2, sannan ya nufi gida. Garejin da yake ajiye motar ya kai ta, sannan ya taka ya shiga shagon da yake kwana. Ya watsa ruwa tare da sanyo baƙar jallabiya, ya ɗauki take away ɗin guda ya nufo gidansu da shi. Tsakar gidan ya yi duhu. Nana kaɗai ce a bakin ɗan ƙaramin icen mangwaron da ke gefe, ta ƙudundune sai rawar sanyi take. Nana ya faɗa a ruɗe tare da ɗago ta ya haɗe ta da jikin shi. "Menene Nana, ya akai kika fito ke kaɗai tsakar gida duk wannan uban sanyi?" ya faɗa tare da ɗago fuskarsa. Kuka ta sake a hankali tare da kwantar da kanta a jikin shi. "Ba dai inna ta ce wai ba baran kwana ba a ɗakinta saboda ɗazu ka mata rahin kunya," ta faɗa cikin kuka. Duk ya ruɗe yana bubbuga bayanta. Baƙin ciki biyu suka tarar mishi. To yi shiru, kin ji ko? Kin ci abinci?" ya tambaya a hankali. Girgiza kai tai tare da ɗago kanta. Ba tare da ya ce mata komai ba ya zaunar da ita bakin ɗakin Baffa. Ya buɗe mata abinci da sauri ta dinga ci kamar wani zai ƙwace mata. Sai da ta cinye sannan ya ɗebo mata ruwa a randa ya miƙa mata. Kin ƙoshi ko?" ya faɗa a hankali. Ɗaga kai ta yi tana sauke ajiyar zuciya. "Baffa ya dawo ne?" Za ta ba amsa suka ji sallamar shi. Tare suka amsa mishi, sannan Nana ta yi saurin karɓo buhun da ke hannun shi. Fuska sake ya ce, "Nana ba a yi bacci ba?" Kawai ta ce tare da murmushi. Malik ma gaisuwa suka yi sannan ya musu sai da safe ya tafi. Baffa ya buɗe ɗakin shi suka shiga tare. Dama ya saba in dai ya ga Nana tsakar gida to a ɗakin shi za ta kwana ranar saboda baƙin halin inna Sahu. Yar katifar shi ya gyara mata ya ce ta kwanta, sannan ya shimfiɗa buhu ya yi sallah tare da kwanciya gurin. Ko kanta inna Sahu bai ba. Ɗan da safe ya wanka, ya hirya cikin ƙananan kaya, wando bulu sai rigar shirt. Duk da kayan ba masu tsada ba ne, amma sun yi bala'in karɓar shi. Dan turaren shi ya shafa mai sauƙin kuɗi tare da ƙanshi mai daɗi. Ƙarfe 7 daidai ya isa gidan. Lokacin masu aikin gidan kowa ya kama aikin gaban shi. Har harabar gidan ya shiga da mota, sannan ya zauna saman farar kujeru yana jiranta. Wajen ƙarfe 8:15 AM ta fito sanye da kayan sufat
za ta yi gajjamin da ke kusa da gadin ɗin gidan. Cikin mamaki ya bi ta da kallo kafin ya miƙe tsaye ya bi bayanta. Madam ya kira sunan a hankali ganin za ta yi gajjam ta bar shi a tsaye. Dan juya ta yi tana kallon shi a murtuƙe ba tare da ta ce komai ba. Kin ce karfe 8 AM na zo ko? Ya faɗa yana kallon fuskarta. Da yaushe na ce ka zo? 7:30 madam. 7:30 madam kuma yanzu har past 8. Sai 12 PM zan yi lecture ɗin. Sorry ka jira ni. Bata saurare shi ba ta hige abinta. Jiya ya hawaye yana neman zubo mishi. Da ya san haka wannan shegiyar yarinya ta ce da bai yarda da aikin ba. Babban abin da ya fi ɗaga mishi hankali 12 PM ake tado suna na makaranta. Sam in na saho ba ta ba da kuɗin mashin sai dai ta ba wa 'ya'yanta biyu ita kuma in dai bai je ɗaukar ta ba sai dai duk uwar tafiyar da ke kawai ta taho a ƙasa. Ajiyar zuciya sake tare da jan ƙafar shi ya fita. Cikin mota ya koma ya fito da timetable ɗin shi ya duba. A ganin yana da lecture ƙarfe 10:12 ya sa shi jin ɗan sanyi-sanyi. Yana shiga 'yar Adwa University ya fara ganin coursemate ɗin shi suna higowa. Tsayawa ya rage wa mazan hanya sannan suka shiga faculty of law. Lecture ake musu amma sam hankalin shi ba gurin yake ba. Ganin 11:15 ta yi gashi lecturer ɗin baya da niyyar fita tunda dama sai 12. Ishak ya kalla ya ga shi ma danna wayar shi yake abin shi. Dan taɓo shi yayi yana magana a hankali. Zan tafi police idan za a yi attendance kamun. Ɗaga mishi kai yayi ba tare da ya kalle shi ba. Sulalewa ya ta kofar baya cikin sauri ya fita ba tare da lecture ɗin ya gan shi ba. Cikin sa'a kafin 12 ɗin ya isa sai da ya kusan 30 minutes sannan ta fito sanye da wani farin lace mai stone blue sai ɗan ƙaramin mayafinta blue da ƙaramar jaka a hannunta. Duk da bata cika fara'a ba amma hakan ba ƙaramin kyau ta yi ba. Baya ya buɗe mata ta higa sannan ya zagaya shi kuma ya shiga ya ja su. Cikin nutsuwa yake tuƙin ta gilas ɗin gefen shi yake hango kyakkyawar fuskarta tana latsa waya tare da sakin wani blowing smile da ke fito da side dimple ɗinta. Bai lura ba sai da ya ji tana magana cikin faɗa. Bak na ce maka. Wani uban burki ya taka tare da yin baya a hankali. Yawwa nan ta faɗa tare da ɓalla ƙofar ta fita. Shi ma da sauri ya bi ta ganin abin da za ta fitar mawa. Gaban shi ya yi muguwar buga ganin Safina da ke gaban Nana tana riƙe da hannunta tare da saki mata murmushi. Duk da ba jin abin da suke faɗa yake ba amma yana ganin bakin Nana na motsawa tare da saka bayan hannunta tana share hawaye. Bai gama mamaki ba sai ya ga Safina ta ɗaga Nana cak tare da manna ta a jikinta tana bubbuga bayanta alamun lallashi sannan ta nufo mota da ita. Cikin sauri ya koma motar tare da kifa kanshi. Wani irin daɗi ke ratsa ta ko'ina ya rasa dalili. Har sai da ta zauna sosai ta ɗaura Nana saman cinyarta sannan ya tada motar ba tare da ya bari Nana ta gan shi ba. Ta madubi yake kallon su. Me sunanki? Safina ta faɗa tare da gyarawa na nauyin hijab ɗinta da yake shi. Cikin muryar kuka ta ce Nana shi ba na ce ki daina kuka ba. Yi shiru kin ji ta faɗa ɗauke da fara'a. Oya Nana ba suna ba ne gaskiya me asalin sunanki? Nana Aisha ta faɗa a hankali. Yawwa daga yau idan yayanki bai zo ɗaukar ki ba kar ki kuma masa kuka. Kin ji ko ni zan zo na ɗauke ki kullum zan biyo ta nan kin ji ko dama duk haka suke. Ta faɗa tare da kauda kanta gefe guda. Da sauri ya kalle ta ga mamaki sai gani yayi ta goge idanuwanta da hankicin da ke hannunta. Wani unguwa kuke? Ta faɗa a hankali. Ƙofar Marusa. Nana ta faɗa tare da kallon Safina. Malik ƙofar Marusa za mu kai Aisha ta faɗa har lokacin tana kallon waje. Bai yi magana ba sai dai canja akalar motar ya tare da ƙura mata ido ta madubi. Da dai firamare suka tsaya da yake ƙofar bare ta shiga ciki ba. Su duka biyun suka fita tana riƙe da hannun Nana. Fitowa yayi ya zuba musu ido tare da harɗa hannuwan shi guri guda yana sakin murmi mai fitar da sauti. Gaisuwa mai yawa tare da fata alkhairi ga duk masoya. Tafiyar da ya fara kan shi shin ashe Safina na da hali mai kyau irin haka? Bai yi tunanin za a samu ɗigon tausayi ba haka a ranta. Hango ta da ta fito daga lungu ya sa shi kafe ta da ido ɗauke da murmushi a fuskar shi. Tafiya take cikin nutsuwa kamar tana jin tausayin taka ƙasa har ta iso kusa da shi bai sani ba. Ɗan ƙaramin tsoki ta ja tare da higewa motar ba tare da ya sani ba. Jiya ta fizge motar kamar za ta banke. Kallo ya bi ta da shi kafin ya tsayar da Okada ya bi bayanta. Bai yi tunanin za ta tafi ta bar shi ba. Duk da tana ganin shi ta cikin miro ɗin motar hakan bai sa ta tsaya ba har sai da motar alƙalam sannan ta tsaya ba har sai da ta kai alƙalam sannan ta hige abinta. Bata gama fakin ɗin motar ba ya iso cikin sauri ya sallami mai motar
motar Okada sannan ya matsa kusa da ita yana faɗin sorry madam wallahi ban san kin iso ba. Wani kallo ta watsa mishi lokacin da take ƙoƙarin rufe motar. Kana aikin me har na wuce ta gabanka, ta faɗa tare da kafe shi da ido. Hankali na baya gurin ne madam, ya faɗa kamar mai raɗa. Faɗa min gaskiya kana kalle ni ko? To faɗa min ya ka ga yanayin tafiyata, ta burge ka ne ko yaya? Ta ƙara yin maganar tare da wurga mishi ki ɗin. Hiru ya mata ba tare da ya kalle ta ba, sai ma lumshe ido da ya yi a hankali. Runtun zunubi ne Malik. Ƙarfe 4 PM zan fito. Ta juya a hankali ta hige hall ɗin. Bayan ta ya bi da kallo tare da jingina da motar a hankali, lumshe ido ya yi jin har lokacin yana jin ƙanshin turarenta. Cikin motar ya koma ya tada tare da barin makaranta. Anty Bilki ta kalla lokaci guda ta ɗaure fuska tana kurɓar lemanta a hankali. Anty Bilki ta ce wai Fati haka kike zaune da wannan marar kunyar yarinyar tana kallon mutane a ɗage? Anty Fati ta juyar da kai tare da kallon Safina sannan ta ce to ya zan yi Bilkisu, sam Alhaji baya ganin laifinta. Kwanaki fa har cewa ta yi za ta mare ni a gaban shi amma ya kasa ɗaukar mataki. Anty Bilki ta ce ke Safina zo. Babu musu ta taso daga kujerar da take ta dawo kusan kafet a gabansu ta zauna tare da haɗa ƙafafu tana kallon su. Ke Safina ai baki da mutunci, dan ubanki Fatin zaki mara dan kina marar kunya, duk yau kika girma. A nan dan ubanki ta gama wahala da ke wadda ko uwarki bata miki kalarta ba. Amma cikin sauri ta ce Anty Bilki ki bar saka mata cikin tsiyarku gaskiya. An saka ta ɗin dan ubanki, ke ɗin nan babu wanda ya isa da ke, ba kya jin maganar kowa sai ta ubanki. To wallahi mun gama miki komai tunda har muka haɗa uba da uwarki, ko ki ki ko ki so mu uwayenki ne, shegiya marar mutunci. Tahi ta hige ɗaki, durowa ta buɗe ta fito da turmin zani da rigunan jarirai guda 3 da ta saya za ta kai wa ƙanwarta, ta fito da su falon. Bisa kujerar da Anty Bilki take ta ajiye sannan ta koma ta zauna tana faɗin Anty Bilki kin ji da umana ta haife ni baki wuce ki bata turmin zani da rigar jarirai ba. Daga Anty Bilki har Anty Fati buɗe baki suka yi suna kallo tare da sauraron abin da za ta yi. To ga kayan ki nan na biya ki, kar ki kuma zuwa ki ce za ki min rahin kirki. Tana gama faɗin hakan ta miƙe tare da barin falon. Tana ji Anty Bilki na zaginta amma ko ta nuna ta san da ita suke ba ta yi ba. Gado ta faɗa tare da sakin kuka a hankali ita kaɗai kamar an tsikare ta miƙe tare da ɗaukar hijab har ƙasa ta fita da gudu ta wuce su a zaune har lokacin maganar ta suke. Fita ta yi daga gidan ko mota bata tsaya ɗauka ba ta fara tafiya ƙasa har bakin titi sannan ta tsayar da napep ta higa. Dutsen Sef Low Cost ta ce ya kai ta. Tafiyar minti 10 ta isa gaban wani madaidaicin gida ta sauka ta bashi kuɗin sannan ta faɗa gidan. Wata 'yar dattijuwa ta iske tana gurza ɗanyen kabewa a jikinta ta faɗa tare da sakin wahalallen kuka mai fitar da sauti. Ajiye kuɓewar ta yi tana bubbuga bayanta a hankali har tsawon 'yan mintuna kafin ta ɗago fuskarta tana faɗin menene matsalar Husna? Uma ta kaka ina misin nata sosai don Allah ki barni na kashe Anty Fati ko zuciyata ta yi sanyi kaka, ta faɗa cikin kuka. Kul Husna kar na kuma jin kin kira kalmar kisa a bakinki. Ke kika halicce ta, ba na so kin ji ko? Ki bar su da Allah da sannu duniya za ta ba su kahi. Me da kanta ta yi jikin kakar tana jujjuya kai a hankali. Da ki je ki zubo kuskus na nan cikin 4+ ki cikin jiko. Na ƙoshi ta faɗa a hankali. Tahi na ce miki ko me kika ce? Kalli cikinki kamar babu 'yan hanji a ciki. Sanin gaskiya kaka ta faɗa ya sa ta miƙewa hankali tare da cire hijab ɗinta. Nan ta ɗebo abinci ɗan kaɗan ta zauna tana ci. Sai kusan magariba sannan ta fito da wayarta ta kira Malik. Ringin ɗaya ya ɗauka cikin sanyin murya ya mata sallama. Bata amsa ba ta ce Malik ka zo Dutsen Sef ka ɗauke ni yanzu. A hankali ya ce madam ina asibiti wani friend ɗina baya lafiya. Matsalar ka ce Malik within 20 minutes ina jiran ka, ta faɗa tare da yanke wayarta. A hankali ya lumshe idon shi don yanzu sam bata mishi rai sannan ya kalli Fahad da ke bawa Ahmad abinci ya ce Fahad idan ya tashi ka ce masa na tafi ɗauko madam amma zan dawo insha Allah. Ina za ka Malik? Ita madam ɗin ba za ta dubi uzurin da ka faɗa mata ba ta dawo ta hau mashin ta koma gida. Ya ƙara shi magana tare da jan ɗan ƙaramin tsaki. Fuska Malik ya ɓata tare da faɗin to me naka a ciki? Kai ta ce ka zo ka ɗauke ta? Allah ya baka haƙuri, ya faɗa tare da ajiye bal ɗin hannun shi. Amin kawai ya ce ya fice da sauri yana duba wacce ɗin hannun shi. Ko da ya ga Dutsen Safin
da ya kira ta ya fi 6 times sannan ya sauka. Ta ce ya jira ta kusa da firamare ɗin nan tana zuwa. Fitowa ya zauna saman motar yana jiranta ta inda za ta ɓullo. Da yake hijab ta saka sam bai gane ta ba, sai da wata mota ta haska ta sannan ya gane ita ce. Sumar kanshi ya shafa don ba ƙaramin kyau hijab ɗin ya mata ba, sam bai yi tunanin Madan na saka hijab ba. Ganin motar da ta haska ta yo baya ta tsaya daidai ita ya sa shi saukowa daga saman motar ya isa gurin. Na cikin motar ne ya fito, wani irin ƙato da shi, sai uban ciki baƙi ƙirin, sai wahe baki yake tare da faɗin, ‘yan mata ina zuwa cikin wannan daren. Duk da cikin duhu ne, hakan bai hana ta zabga mishi harhara ba, tare da zagaye za ta wuce. Mutumin ne ya yi saurin kai hannu zai riƙo ta, Malik ya yi saurin riƙe hannun yana mai irin mungun kallo. Ɓata fuska yana faɗin, bismillah Madan. Ɗan kallon shi ta yi tare da haɗa fuska ta ce, me haka Malik? Bai kalle ta ba, sai dai wani mungun kallo da ya watsa mata, sannan ya juya yana kallon mutumin da ya fizge hannun shi yana faɗin, how dare ayu za ka riƙe hannu? Please Madan, let's go, ya faɗa yana kallon fuskar Safina har lokacin fuskar shi na ɗaure. Ɗan ƙaramin tsoki ta ja tare da kallon mutumin na 'yan mintuna, lokaci guda ta kuma fahimtar shi Alhaji Sallau ne, makwabcin su kaka, sannan tsohon saurayin Anty Fati kafin ta auri abbanta, sannan lokacin da mamanta ke raye tana yawan ganin shi gurinta. Muryar Abdulmalik ta ji cikin tsawa yana faɗin, wallahi ko ka bar nan gurin ko na maka rahin kirki, babu abin da ya yafe ni da ko kai waye. Mutumin ta kalla sannan ta ɗauke kai tana murmushi tare da faɗin, sorry bai san ka bane, shi yasa Abdulmalik mu je motar ta faɗa ba tare da ta jira abin da za su ce ba. Sai da ya aje ta a gida sannan ya tafi. A bakin kofar shiga falo ta jiyo muryar Uncle Abba ƙanin Anty Fati yana faɗin, anti na samu aiki a school ɗin su Peanut, duk wani baƙin cikin ki zan fanshe miki. Sun kin san jiya na haɗu da abbanta, shegen ko sisi bai bani ba, baya da guri sai na ɗiyar shi. Yar dariya ta sake tana faɗin, kai dama har wani abu kake tunanin samu a gurin shi? To ko ni da kake gani in dai ba wannan shegiyar ɗiyar ta saka baki ba, bana cin kuɗin yanzu. Basu za ta ci ubanta ne, ko makarantar sai ta gagare ta zuwa. Yayi labulen falon ta yi a hankali ta yigo tare da zama bisa doguwar kujerar tana kallon su. Dan kallon Anty Fati yayi mata alamar da ido, sannan ita ma ta kalli Safina tana faɗin, Peanut daga ina haka? Ba tare da ta kalle ta ba ta ce, club. Uncle Abba yayi saurin faɗin, Safina yar gidan dad ni ban san me na miki ba, ko magana ba kya son yi min, tunda na zo nake neman ki, ɗauko abinci mu ci a tare, dama ki nake jira dauta na. A banzace ta kalle shi ta ce, ko ni baran iya cin abinci da kai ba Uncle Abba. Dan waro idan yayi mata yana faɗin, kyamata kike dauta? Bana jin zan iya cin abinci da Christian, kai kuma bana tunanin kana wankan tsarki, ta faɗa tare da ta kalle shi ba. Ke Uncle tahi ka fita dalla, bara ta yi ba har cikin dare ma ku zo ku cika mana falo da warin ƙatti. Ta ya za ku mayar mana da gida kamar wata kwalej, ko wani sakare ya zo ya higa ba tare da ID card ba? Please find your way, ta faɗa tare da miƙewa tsaye tana nuna mishi ƙofa. Anty Fati ta ce, Safina Uncle Abba ne fa, ko girani ne, ina ruwana, ta faɗa tare da ɓalla mata harara. Ɗan kallon shi ta yi tana faɗin, Abba ka yi haƙuri, Safina ba ta son mutane, ka tafi kawai za mu yi magana ta waya, ki kuma Allah ya hirye ki. Ɗan murmushin takaici ta sake ta ce, amin, na gode da addu'a Anty Fati, sannan ki yi addu'ar Allah ya ganar da barewa uwarta ta fara ko ba komai ta ji ƙanshin cutar da ke maƙale da babarta. Kallon Uncle Abban ta yi da ya yi mutuwar tsaye, ko kaɗan bai yi tunanin rashin kunyar Safina ya kai ga haka ba. Zai yi magana Anty Fati ta nuna mishi ƙofa tana girgiza kai. Safina kam ko da ta shiga ɗaki bakin gado ta zauna tare da rintsa ido, sam duniyar gaba ɗaya ta ihe ta. Hoton 'yar uwarta ke yawo cikin ƙwaƙwalwarta. Dafa kai ta yi lokacin da ta hango Anty Fati ta sako Hassanar daga saman benin falon, babu imani bare tausayi. Lokaci kaɗan hawaye suke wanke mata fuska, tana buga kanta a hankali jikin gadon. Malik ko da ya isa gida a bakin kofar ɗakin Baffa ya iske na lulluɓe da buhu. Wurinta ya ƙarasa tare da ɗaga ta ya zauna, sannan ya zauna da ita saman ƙafar shi. Wai yau baka zo ka ɗauke ni ba, ta faɗa a hankali. Ki yi haƙuri na kin ji, wallahi aiki ya min yawa yau wa ya maido ki? Ɗan girgiza zai ta yi tana wahe baki alamun jin daɗin tambayar shi, sannan ta ce, buɗe sabuwar anti ka ganta ba dai ka kyauwa ga mutunci. Cewa fa ta yi kullum za ta dinga ɗauko ni in dai baka zo ba.
kar dai ni dai ina son ta, wata rana za ka kai ni gurinta ka ji ba daina. A hankali ya lumshe ido yana kallon fuskarta duk lokacin da za ta mishi masifa sannan ya ce anya tana da mutuncin nana. Bata fuska tai tana faɗin iman ba dai tana da tausayi, sannan ta ce tana so na, kai ma ba dai dole ka so ta in dai ka ganta. Dan murmushi ya saki a hankali tare da shafa sajen shi. Dan ya ce baya son Safina ya yi babban sabo, duk da ya san ba ajin shi bace, amma ba jin zai rayu babu ita. Wani irin so yake mata wanda bai san irin shi ba. Muryar Nana ta katse lokacin da take faɗin kai ba dai muna son ta ko kuma gobe ka zo ka ɗauke ka baran bi ka ba. Zancen ya katse ta hanyar tambayar ta ko ta ci abinci. Girgiza kai tai tana fito da haƙoranta biyu na gaba tana lotsa gefen kumatunta. Murmushi yayi idan ya gane salon murmushin Safina ne ta kwaikwaya, ko ba faɗa mishi ba yau ya san Nana na cikin farin ciki. Da yake ta bashi timetable ɗin shi tun ƙarfe 7 ya iso gidan inda ya saba jiranta. Nan ya zauna. Yau ma daga Germany ɗin ta fito sanye da blue ɗin jeans sai body sank fara. Fuskar ta fayau, natural beauty, da ka ganta ka san ba ta da matsalar rayuwa a fuska. Har ta iso kusa da shi bai sani ba, ido ta zuba mishi sannan ta saka kafarta ta take mishi yatsun kafar shi. Tana kallon shi, kafarta ya kalla tare da kallon fuskarta sannan ya kawar da kai. Dan murmushi ta sake mai fitar da sauti sannan ta dan duka tana kallon fuskar shi. Duk tunanin shi ba za ta magana ba sai ji yayi ta ce ya dai Malik, me kake kallo haka? Ƙura mata ido yayi ya kasa magana sai murmushin da ya subuce mishi. Malik, ka daina kallo na da mayin idon ka please. Ya ciwon kan? Lumya ido yayi sannan ya ce alhamdulillah madam. Okay mu je, ta faɗa tare da nuna mishi motar. Ta yi gaba tsaye yana kallon ta ya kasa koda motsi. Tun daga sama har ƙasa ya ƙare mata kallo. Ba za a iya jin zai fita da ita a haka ba. Saurin shan gaban ta yi ya kwantar da kai yana faɗin dan girman Allah madam ki canjo tufafi, ba dan ni ba kuma dan na isa ba. Wallahi ba zan iya fita da ki a haka ba, dan Allah madam. Ya ƙara yin maganar murya na rawa. Kallon shi ta yi na 'yan lokuta kafin ta juya a hankali ta koma cikin gidan. Mintuna kaɗan ta fito sanye da doguwar riga maroon, daga samanta ta ɗan matse sai ƙasan a buɗe sai ƙaramar hijab baƙa. Bai san lokacin da murmushi ya subuce mishi ba tare da girgiza kai sannan ya buɗe mata motar. Ta shiga ya rufe, shi ma ya zagaya ya shiga har ya fita da motar harabar gidan. Bai shiga har ya magana ba sai dai satar kallonta da yake ta miro da ke gaban motar. Wayarta ta yi ringin ta ɗauka tare da langwaba kai cikin yagwaba ta fara magana. Baby, Allah ban san ka kira ba. Na shiga Germany kuma ko da na fito ban duba wayar ba sai da na shigo mota. Gaba ɗaya bai da hankalin shi gurin wayar da take ji. Yayi ta ce da Malik. Yayi ta ce da Malik mana. Shiru ta yi na ɗan wani lokaci kafin ta ce na manta na faɗa maka, Abba ya ce ka turo iyayenka za su yi magana fa. Wani wawan birki ya taka wanda har sai da ta buge da kujeran da ke kallonta. Gaba ɗaya ya juyo yana kallonta a ruɗe. Ta daɗe kafin ta ɗago tana watsa mishi harara. Malik, me ke faruwa? Ta faɗa tana dafa ƙirji don har ga Allah ta tsorata. Shiru yayi ya kasa magana sai uwar zufa da ke bi mishi fuska. Maganar ta yi bulan soka zuciyar shi, wai ya turo abin da kawai yake maimaitawa a ran kenan. Ɗaura fuska ta yi ganin yana neman ɓata mata lokaci. Kwaman Dalla, me ya haka? Kake ganin time na ƙurewa za ka wani tsaya ka juyo kana kallo na? Ni ɗin ce baka taɓa gani ba ko me? Dalla malam juya kai abin da ke gabanka. Bombastic Blazer. Bai juya ba sai da ya ɗan yi sakan sannan ya juya a hankali ya tada motar. Suka ci gaba da tafiya amma san baya cikin nutsuwar shi. Yana aje ta a makarantar su ya nufa, yana higa aka faɗa mad result ɗin su ya fito. Suka tafi suka duba. Luckily da first class ya fita, sai abokin Ishaq ya fita da second class, sai Abbas da ya fita da third class. Wani ɗan notice da aka liƙe gefe ɗazu da suka duba sunan shi aka rubuta in bold, Abdulmalik Ahmed, ana neman shi a Senate ɗin suka nufa. Sai da MS ɗin ya yi interview ɗin sannan ya ga office ɗin Vice ɗin mutumin kirki ya nuna mishi kujera ce zauna. Sai da ƙyar sannan ya zauna cikin ɗari. Me sunanka? Ya tambaye cikin harshen Hausa. Abdulmalik sa, ya faɗa cikin nutsuwa. Waye mahaifinka? Wane gari kake? Abdulmalik. Sani ɗan jihar Katsina ne, cikin ƙofar Marusa. Ina zaune da kawuna ne. To ina mahaifinka? Abdulmalik.
Bisi ya ce to ina mahaifinka yake? Mahaifina ya rasu, mahaifiyata kuma tun muna ƙanana ta rasu. Ina zaune da baffana tare da ƙaramar ƙanwata sannan ni ke ɗaukar duk wani abin da ya danganci karatu nasa. Bisi ɗin ya masa ta'aziyya tare da fatan rahama ga dukkan iyayen nahi. Sannan ya faɗa mai cewa result ɗin shi tun da suka buɗe makaranta ba a taɓa samun irin nahi ba. Don haka makarantar ta ɗauki nauyin karatun shi duk ƙasar da yake buƙatar ya yi masta ɗin shi tare da ofa ta aiki a High Court da ke GRA a matsayin barista. Sannan makarantar za ta nema mishi alfarmar ya gaba da karatun shi duk da yana aiki. Nana ta fara faɗo mishi idan ya tafi wata ƙasa gurin wa za ta ji daɗi. Sannan Safina da baya fatan ya yi ko da wande ba tare da ya ganta ba ya gwammace ya yi ta zama a direbanta ba tare da ta san waye shi ba. Cikin sanyin jiki ya ce ya gode amma shi ya fi son ya yi masta ɗin shi a nan Zaria idan da hali. Vice ɗin ya amsa mishi tare da bashi wasu fayil da zai kai High Court ɗin shi. Wajen ƙarfe 12:30 ya je ɗauko ta lokacin ta gama cika fam. Daidai iya ya fakin sannan ya fito ya tsaya gabanta tare da haɗe hannayen shi a ƙirji. Cikin nutsuwa ce I'm sorry madam. A tsawance ta ce shut up. Dentolic nonsense. Yaushe na ce ka dawo? Duk da ya ji zafin zagin amma sai bai nuna ba illa iyaka ɗan murmushin da ya sake iya leɓe. Ɗan ris ɗinta ta duba tana faɗin 1 awa kenan ka ƙara. Then I should minus 10K salary ɗinka. Cikin salon tsokana ya ce madam 10K ta yi yawa please ki rage mana. A rana ta watsa mai let's go bullshit. Ka tsaya kana kallo na da mayin idanunka. Wallahi Malik idan kai maye ne ka kama mutum bara kai ko ina ba. Dariya ya sake a hankali tare da buɗe mata motar kawai da Safina burge yake masifarta. Salonta, rayuwarta da komai nata daban yake da na mutane. GB kam tun da Safina ta faɗa mishi saƙon abbanta ya kasa rufe baki. Kamfanin dad ɗin shi ya nufa yana zuwa iske suna mitin a Octon. Za ya shiga messenger ɗin ya ce Alhaji ya hana a bar kowa ya shiga har sai sun fito. A wulaƙance kalli dattijon ya ce don kana da ƙiƙi sai kuma ya ce maka har GB idan ya zo ka hana shiga ko. Dukar da kanshi yana faɗin kai haƙuri Alhaji ya ce kada a bar kowa. Bai raba bakin shi ba ya ji saukar marka har biyu. Wawa daga yau idan na sake zuwa wurin mahaifina ka sake jan bakinka akan magana buleja. Meeting room ɗin ya faɗa ba tare da wani shamaki ba. Dad ɗin shi na ganin shi ya miƙe tare da bada umarnin a katse mitin. MG ya ce oga mitin ɗin nan fa is very important ka sani yana barazana ne ga wannan kamfani please ka tsaya a ida. GB ya fiye min komai a yanzu mu je ya faɗa kai tsaye tare da barin gurin. Sai da suka je ofis ɗin sannan suka zauna ya faɗa mishi komai. Wow my son ya kusa zama ango. Zan zama grand person I'm very happy ya faɗa tare da hogin ɗin JB ɗin. Awwal Abbas ne ya shigo yana faɗin wai an canja musu sabon lecturer da zai ɗauke su anatomy sannan ya aiko by 10 zai shigo idan ya shigo kuma babu wanda zai sake shiga ko fita. A hankali ya kalli Maryam da ke danna wayarta ta ce tahi mu je zan sayo PP na waya ƙare. Ido ta waro tana faɗin Safina karfe 9:10 saura fa idan ya shigo ya hana mu shiga fa. Aljanna zai raba ta faɗa tana ɓata fuska a'a amma look idan bara ki je ba ni ki ɗin ki na tafi. Cikin sanyin jiki ta miƙa mata ki ɗin san bara ta iya iskancin Safina ba. Ƙaramin tsaki ta ja sannan ta karɓi ki ɗin da ƙarfi tana watsa mata harara. A zahirance ba fifi za ta sayo ba haka kawai za ta yi yawo cikin gari ba tare da sanin inda za ta ba. Bakin rawun ɗan da goro take Malik ya yi fakin ya tsaya kusa da mai caji card. Ta ma fakin ɗin ta yi bayan shi ta fito ta jingina tare da haɗa hannu tana kallon shi. San bai san da zuwanta ba sai da ya juyo da niyyar tafiya sannan ya ganta da sauri ya matso kusa da ita tare da sake mata lallausan murmushi. Maimakon ki kira ni na ɗauko ki sai ki fito madam bayan kin san aiki na kenan. Ya ƙara yi magana cikin salon soyayyar da ba ta ɓoyewa. Ita ma murmushi ta sake tare da miƙa hannu ba ni kis ɗin. Da mamaki ya miƙa mata duk da bai san abin da za ta yi da shi ba. Karɓa ta yi tare da ɓalla mishi harara ta juya tana faɗin iskancin da ya kawo ka nan ya maida ka bisa okada idan kuma ba ka da ko sisi ka ɗebi sayyada a koma gida. Sajen shi ya yafa tare da sake lallausan murmushi ya raka ta da ido yana ganin ta koma motar da ta zo da ita ta bar wannan ɗin a rufe. Sam ba ta ba shi haushi ba duk da abin da za ta yi ba ta taɓa ƙona mishi rai ba sai ma ƙara burge shi da take. Sai kusan 11 ta koma makarantar tun kafin ta shiga hall ɗin ta jiyo muryar Uncle Abu yana faɗin be proud are most common growth in a woman reproductive system. Many women with fibroids have no symptom at. To me ya haɗa shi da fibroid?
ta faɗa a ranta tare da kutsa kai cikin hol ɗin. Shigarta ya datse mishi sauran maganar shi. Wani jan irin murmushi tare da daka mata tsawa. Ke sa Safina Khalid dai, ita ma ta faɗa a tsawance. Get out Edward, ni zaki faɗa wa sunanki Safina Mandoltik Edward Diyasa. Ni dai kai a tunani lecturer ɗin na zo na yi ma, kai ka san Safina ta wuce nan. Maryam karɓi kiss ɗinki nan gaba menstrual kun sai ya muku. A ƙarshe maganar tare da wurga mata ki ɗin. A harzike ce, don ubanki Safina ni kike faɗa haka? Yar dariya ta saki. A ma ka san suna na good, kar ka kuma zagar min uba. Ka duba da kyau, a lecture hall muke ba falon dad ba da ka saba zuwa Maula. Nan ba ka da hurumin zagi na. Kai ko a gidan ma ka zage ni ma har gida zan je na samu tsohuwa mai dattin kallabi. Kafin ya yi yunƙurin ba ta amsa ta ɓace kamar walƙiya. Fusace ya ɗauki tools ɗin shi ya bar wurin, ko ofis bai shigo ba, ya wuce gidansu. Tana kwance landline ɗin ɗakin ta yi ƙara, ta tabbata babu mai kiranta. Sai Abbanta cikin sauri ta ɗauka tana share hawaye da ke neman zubo mata a ido. Abba ta faɗa hankali kamar mai shirin kuka. Safina ki same ni a gadin yanzu kin ji ko? To, ta faɗa tare da saukowa daga saman gadon. Takalmi ta zira sannan ta ja bakin gyalenta ta fita. Gefe ta iske ya hingida yana karanta Daily Trust. Gefen shi ta zauna tare da langwaba ƙafafuwa tana kallon shi. Ajiye newspaper ya sake mata murmushi kamar koyaushe. Safina me ke faruwa? Ya faɗa. With serious talk. Abba a ina? Safina ba kya jin magana ta ko? Me yasa ba kya da kyakkyawar alaƙa da dangin maminki Safina ko kaɗan ba kya darajanta su? Me yasa ko dan kina ganin mamin taki ba ta raye ne? Idan ta yi ciko da ƙwalla ta yi saurin danƙe hannun Abbanta tare da kallon shi. Abba me ne don Allah? Ta faɗa da shagwaɓaɓɓiyar murya. Kallon ta yi na sakan sannan ya ce, me ya haɗa ki da uncle ɗinki? Sorry Abba, ta faɗa hankali tare da goge hawayen da ya zubo mata. To me na kuka kuma yarinyar Abbanta? Ya faɗa cikin sigar lallahi. Har ga Allah idan akwai abin da ya tsana bai wuce kukan diyar shi ba. Duk duniya babu abin da ya fi ƙauna sama da yarinyar shi. Sorry Abba, zaga min Abba na yayi, ni kuma ba iya jurewa ba, ka yafe min kaji. Baki mun komai ba Safina, amma ki kyautata alakar ki da dangin maminki. Kin ji ko? Bara na kira Abdulmalik ya zo na aike ki a gidan ina, kin ji ko? Idan kin je ki kwana can, ba na son damuwa. To, ta faɗa hankali tare da gyara zama. Wayar ya fito ya kira Malik ɗin da kanshi sannan ya faɗa mata saboda ya san halinta sarai idan ta je a Bukur dole sai sun kwafsa da inna suke rabuwa. Kafin Malik ɗin ya iso ya ce ta je ta hirya. Ko minti 30 bai ɗauka bai iso. Da ganin shi kasan ya wahala. Bai fito daga motar ba kamar yadda ya saba, sai ma kifa kanshi da ya yi a kan sitiyarin. Zagayawa ta yi ta side ɗin shi tana kallon yanayin shi. Haka kawai ta ji ya bata tausayi. First time a zaman su. Malik baka lafiya ne? Ta faɗa a hankali tare da leƙa kanta ta gilas ɗin motar. Duk da yana ganin ta amma sai ya shiru yana sauraron ko za ta sake magana a yanayin da ta yi kamar ta sani bata kuma cewa komai ba sai buɗe ƙofar da ta yi tare da nokin ɗin sitiyarin. Kalar tausayi ya sake koma ya ɗago yana langwaɓa kai kamar yaro ƙarami. Dariya ta sake ta ƙara kashe mishi jiki. Ya buɗe baki yana kallon ta. Madan ya faɗa cike da shauƙi. Duk zaman da suke ba ta taɓa mishi dariya irin haka ba. Ɗage gira ta yi tana faɗin yes common, ba ni guri na yi driving ɗin don baran yarda ka ja ni da irin wannan yanayin ba. Kuma wancan side ɗin ka zauna. Ta nuna mishi gurin mai zaman banza. Kallonta kawai yake cike da mamakinta sannan ya tsallaka ya zauna. Bata kuma cewa komai ba har suka fita daga garin. Ganin ba ƙara kula shi za ta yi ba ya sa shi lumshe ido tare da langwaɓa kai yana tari. Saurin kallon shi ta yi tana faɗin Abdulmalik baka lafiya ne? Kamar yaro ya ɗago mata kai tare da ƙoƙarin saka idanuwa cikin nata. Bata bari suka haɗa ido ba, ta yi saurin janye nata tana faɗin sorry. Ƙarfe 4 na maraice Aunty Fati ta hirya ta tafi gidansu da ke layout. A can ta tarar da Aunty Zubi yayarta da suke uwa ɗaya. Suna falo suna fira da hajiyarsu. Mafi yawan firan ta Safina ce da Abbanta, wanda dama firar kenan idan sun haɗu kusa da Zubi. Ta zauna tare da jefar da jakarta tana dafa kai. Waɗannan mutane su suke saman ciwon kai. Wallahi Hajiya gaskiya na gaji da wannan zaman, ki san abin yi, a cewar Aunty Fati. A rana Hajiyar ta saka mata tare da faɗin meye kuma? Meye ma bai faru ba Hajiya? Safina fa aure za ta yi da ɗan former minista, abinda kuma bara ya yi ba. Aunty Zubi ta katse ta, ke tsaya dalla. Wani former minista? Please ki bar wannan batsar. Ta yaya diyar Aisha za ta auri wani ɗan minista baya ga namu yayan nan zaune gida?
Taɓa baki Anty Fati ta ce ke ma kya gani dai Hajiya ki ce wani abu mana, ga Fadila nan ta girme wa Safina bare ma Fauzi da Rabi kuma su duka babu wanda ya aure sai Safina. Haba Hajiya kar dai a ce da gaske mutane suke mun yi gadon bakin jinin gurin ki. Cikin fusata Hajiya ta ce ke dalla rufa min baki, idan uwarwa kuka yo gadon bakin jinin sai ku bari ku ga idan ta yi auren ƴaƴanku ba su yi ba sannan ku zo ku min tsegumi. Kallon juna suka yi tare da kashewa suke da ihu Hajiyar mu. Anty Zubi ta buɗe jakarta tana faɗin kin ga ƴar uwa ga wani sabon haɗi daga sabon sheshi ki gwada sakawa ogan a ƙasan fulo kafin Hajiya ta warware komai. Bata bar gidan ba sai wajen isha ta koma sama bata san Safina bata nan ba tunda dama ba neman ta take ba, sai da ta haɗa wa abban Safina komai na bukata sannan ta yi wanka. Ko sallah bata tsaya ta yi ba ta shiga fat ɗin shi tare da garin maganin da Zubi ta bata da za su rabu. Cikin sa'a yana toilet yana wanka, ta ɗaga fulo ɗin shi ta bar baɗa kaɗan sannan ta miƙe ta bar ɗakin ta koma nata. Jin wayar shi na ringin ya sa ya fitowa daga toilet ɗin ba tare da ya yi alwala ba. Cikin gadon ya zauna yana duba wayar, ganin Safina ce ya sa shi kiranta tare da gida a saman gadon yana sauraron yadda ta dage tana zuba shagwaba wai bara ta kwana gidan inna ba saboda ta mata wulakanci ita gida ta dawo. Dariya sosai yake cike da so yana faɗin haba Safina ke da kakar taki kin ga dare ya ki haƙuri gobe da kaina zan zo na ɗauke ki kin ji ku. Cikin gaba ta ce amma cewa fa ta yi baran kwantar mata a wannan tsohon gadon nata ba. Yan dariya ya sake a hankali. Duk wayar ta ɗauke girgiza kai yayi ganin cajin shi ya ɗauke hibe ma san baya da caji ba sai yanzu. Ita kam Safina tana jin wayar ta yanke ta fara bubbuga ƙafafuwa ƙasa tare da turo baki. Muryar inda ta jiyo ta yi ɗakin tana faɗin ai dai mu gani dan uban mutum dama na faɗa har gida marar kunya zai iske ni dan nima zan ci ƙaniyar mutum. Dan turo baki ta yi tana hararanta ta ƙasan ido tare da barin ɗakin gaba ɗaya. Dariya inda ta saki sannan ta himfiɗa abin sallah tana faɗin daga yadda marar kunya zai yi ban ɗaki ya kwana tunda nima ba da kuɗin uban mutum na cika na sayi gidan ba. Daga waje Safina ta bata amsa ai da yake aikin gwamnati kike ko business da zaki iya sayan wannan gidan. Kamar jira inda take ta yi ta fito tana faɗin to marar kunya faɗa min ubanki ne ya saya min da zaki faɗan magana. Ganin idan ta biye wa inda rigimar ba ƙarewa za ta yi ba tunda dama tana da cikinta ya saka ta langwaba kai tana lumshe idan ta ce haba kukus ni fa ba haka nake nufi ke ce tunda na zo kin ƙi ki saurare ni sai tsiya kike ni kuma Allah ma ya sani ko lafiya ban da ita haka nan na zo gaida ke saboda kwana biyu ban ganki ba amma ina zuwa nawa ne ba kya so to ki haƙuri gobe da safe sai in tafi. Da yake ina irin mutanen nan ne masu masifa da son jikokinsu ya saka jikinta ya sanyi don ta yarda da cewa Safina ba ta lafiyar. Kusa da ita ta matsa tana faɗin ke ce Safina san baki da mutunci muddin idan mutum ya iske ki gidanku sai ki rufe ido ki yi ta rahin kunya bayan a zahiri ba haka kike ba amma komai ya wuce kin ji ko zo mu shiga ɗaki faɗan me ki samun ki sai ya aika a siyo miki magani sannan kin ji ko haba shi yasa na ga duk idanuwanki sun canja Allah sarki. Ta ƙara yi magana tare da jan hannunta suka koma ɗakin. Sabon tara inda ta sake mata tana lallaɓa ta kamar wani ƙwai a bisa ƙafarta ma ta yi bacci. Tun safe mahaifin GB suka samu Abba a gida da yake ya san da zuwansu sosai ya sa Anty Fati ta shirya musu duk wani abun bukata. Sun yi farin ciki sosai da karramawar da aka musu. Nan take suka bayar da kuɗin neman auren su naira 500,000. Yayan Abba ne ya yanke musu sadaki naira 500,000. Nan take suka fito suka bayar sannan aka saka musu ranar aure nan da wata 5. Iya ruɗewa Anty Fati ta ruɗe lokacin da Abba ke faɗa mata yadda suka yi da mutanen. Kasa ɓoye baƙin cikinta ta yi ta ce miliyan 1 fa kace Alhaji kuma shine za ku bayar da ita kamar kun sayar. Dan murmushi ya ce miliyan 1 shine kamar na siyar da ɗiyata Fati. Ƙwarai ma Alhaji kaga dai ɗiyar nan amana ce kar mu bayar da ita ga mutanen da ba su san darajar kowa ba don wallahi duk yawancin masu mugun kuɗin nan ba su san darajar kowa ba. A tunanina Fati mutumin nan bai fi ni komai ba don haka bana tunanin zai wulakanta min ɗiya tunda ya san ita ma ba daga gidan tsiya ta fito ba. Hiru ta masa tana karkaɗa kai a hankali mintuna kaɗan ta ɗauka sannan ta miƙe ta kuma ɗakinta. Wayarta ta fito ta kira Hajiyarsu ta faɗa mata kuma Hajiyar ta ce mata ta yi ta jira za ta neme ta. A sanye ta kira sunan shi ganin za ta shi motar Malik
zallar soyayya Juya yana kallon ta ba tare da ya amsa mata ba. So take ta tambaye shi amma sam ta kasa. Ta rasa wanda za ta faɗa damuwarta cikin 'yan kwanakin nan. Sam Abba ya ƙi sauraron ta. Kullum ta tunkare sai dai ya ce ta jira shi yana aiki, idan ya gama zai kira ta. Haka za ta yi ta zama amma sam bara neme ta ba, idan ta ciko da ƙwalla ba tare da ta sani ba. Limya ido ya yi lokacin da ƙwallar ke fitowa daga ƙwayar idonta. Wani irin son ta ke fusgar shi duk da ya san cewa ta kusan mishi nisa. Cikin sanyin murya ya ce, madam don Allah ki koma cikin mota mu yi magana, ba don na isa ba. Juya ta yi da sauri ganin kukan na niyyar suɓuce mata ga mutanen da ke kai da komowa a harabar makarantar. Ba motar ta faɗa tare da kifa kanta a cinya tana kuka. Bata san lokacin da take surutai ba tare da kiran sunan abbanta. Abbana me na maka don Allah? Me yasa zaka saka juyan baya bayan ka san kai kaɗai ka rage min? Allah ka jibanci lamurana, ni mareniya ce mafi kafi kowa sanin halin da nake ciki. Cikin sanyin jiki Hima ya ga motar, kifa kan yayi a sitiyarin yana kallon yadda ta matse kanta da cinyoyinta. Wani irin son take fusgar shi a sanye ya ce, madam dan Allah ki bar kukan ki faɗa min me ke faruwa. Girgiza kai ta yi a hankali ta kasa magana. Ina ma za ta iya da ta faɗa wa Malik cewa abbanta ne ke neman juya mata baya. Sam ba za ta iya jin za ta yarda da wani mutum ba a rayuwarta har ta iya faɗa mishi matsalarta. Please madam dan Allah ki shiru. Wallahi ba na jurar kukan mace bare ma naki madam, ko baki lafiya ne? Tambayar duniyar na ya mata ta ki kula shi sai ma wani sabon kuka da take. Hankali ya tahi motar ya fita daga makarantar direct Dutsen Safe ya nufa da ita. Bakin gidan Girani ya yi fakin. A iya zaman da ya da ita ya san nan kawai take zuwa ta samu farin ciki. Cikin sanyin jiki ta fito ya buɗe mata ƙofar, sai lokacin ta ɗago da kanta ta ga inda suke. Da sauri ta fito ta hige gidan ba tare da ta ce da komai ba. Bayan ta ya bi da kallo tare da lumhe ido. Tana shiga gidan ya durƙushe a tsakiyar falon tana kuka. Girin da ke zaune bisa doguwar kujera ta miƙe tare da ƙarasuwa gurinta. Menene kuma Husaina, faɗa min me ke faruwa? Cikin kuka ta ce, kakashin Abbana bai san shi kaɗai gare ni ba, ko da ya manta cewa mamina ba ta raye. Haka me yasa yake neman juya min baya? Me ya miki Husaina, Girani Abbana ya daina sona, ta faɗa tana shekar kuka. Ƙarya ne Husaina, ko ma mene Allah ya fi su. Kin fi kowa sanin ke ce rayuwar abanki, me yasa zaki damu? Ba na son wannan kukan kin ji ko? Tare da Abdulmalik kika zo? Daga mata kai ta hankali tana sharan ƙwalla. Je kiki kira min shi. A hankali ta miƙe ta fita, ganin ba motar ya saka ta da ta faɗa kakan ya tafi. Alhaji Khalil kam tun da ya zauna a ofis ya kasa taɓuka komai cikin kwana kin da ya rasa me ke da bai san ba ƙaunar Safina ta raɓe shi, amma idan ba ta kusa da shi sai ya ji ita kaɗai yake buƙatar gani. Har ga Allah ya san duk duniyar nan babu abin da yake ƙauna sama da ɗiyar shi, amma ya rasa me ke faruwa. Wasu 'yan siraran hawaye ke bin kumatun shi yayin da zuciyar ke bugawa da ƙarfi. Tsoro da fargabar rasa ɗiyar shi yake, yana sane da yanayin da take shiga 'yan kwanakin nan. Cikin sauri ya janyo wayar shi tare da kiran Abdulmalik don ya tabbata kowane yanayi take. Abdulmalik zai fi kowa sani. Ringin ɗaya na biyu ya ɗauka tare da barin ofis ɗin su ya fita harabar kwat ɗin. Kamar yana ganin shi ya risina yana gaida shi. Cikin rawar murya ce, Malik ina Safina, tana lafiya ne ko? Karo na farko da ya fara wa uban gidan shi ƙarya ce, Alhaji tana lafiya lau, yanzu na kai ta makaranta na dawo. Ba ta cikin damuwa ka tabbata Abdulmalik? Alhaji tana cikin ƙawayenta ma suna karatu, kuma ban ga alamun damuwa tattare da ita ba. Alhaji lafiya? Ba komai Abdulmalik, dama kawai ina so na ji yadda take ne. Abdulmalik, ba kai Safina unguwa kaɗai na sa ka ba, har da amanar ta na baka, don Allah ka kular min da Safina. Anti Fati kam daga gidan hajiyarsu gidan Anti Zubi ta nufa. A falo ta iske ta zaune ita da mijinta ɗanta ta yi ɗaki, sannan ta fito da wasu magunguna ta miƙa mata hannu. Kina ji na ko? Ki tabbatar kin saka mishi a ruwan wankan shi na safe, sannan ki zuba mishi abincin da zai fara ci a safiyar gobe. Ni da wannan shegiyar ɗiyar sai ɗaga hannu. Dariya ta sake tana faɗin, sai anti to ina na Safinar, kin san dai sauran wata biyu bikinta, kuma ni wallahi ba na son wannan shegen auren, dan bara ta iyu diyar Aisha ta yi aure ba tare da ta bar 'ya'yanmu zaune. Ke kawai me kike ci na baka na zuba? Ana mishi magana ya ce sai na saura sati bikin za a sakar mata jini. Kin ga yau ko dole ango ya kora musu 'yarsu a matsayin bazawara ba budurwa ba. Idan aka ce a hana auren tana budurwa to kin ga za ta iya samun wanda ya fi wancan, tunda dan ubansu kamar a jininsu yake. Amma Anti Zubi, kina tunanin JB ɗin zai rabu da ita? Yana fa son ta, kadda ya nema mata magani ya ƙi sakinta, ta faɗa a sanye. A rana ta saka mata, baki yarda da abin da na faɗa miki ba kenan. Yi banza ne da zai zauna da mace tana bleeding.
ki yi amfani da kai mana tunda uwarta ta yi ta bar mu ita ma babu abin da za ta iya. Ke dai kawai ki zuba min ido. Miƙewa Anty Fati ta yi ta saɓi jakarta tana faɗin bara na wuce Anty Zubi komai kenan na kira ki yau ma. Hajiya ta ce ki aika Fadila ta karɓo miki saƙonki. Kusan tara motarta da ta Safina ta higo harabar gidan Abdulmalik ɗin ne ya fara fakin sannan Anty Fatin ta yi a tare suka fito da Safina. Da sauri Anty Fati ɗin ta matso tana faɗin Finat ina kika tsaya tun ɗazu nake kiran wayar ki na ji ko kin dawo gida. A rana ta sake mata ƙasa ƙasa ta ce ki gode wa Allah da baki same ni ba don da kin samu da baki samu damar fita ba. Kwantar da murya tai tana faɗin haba Finat me yasa kike min haka yanzu neman naki ma a waya laifi ne. Kya ji da hi Anty Fati Malik gobe da safe ka je dutsen Sef Girani na neman ka ta ƙara yi maganar tare da yin gaba abinta. Anty Fati ta juya tana kallon Malik da ya zuba musu ido yana kallon duk abin da suke lalle sai yau ya tabbatar da Safina ba wai shi kaɗai bane ba ta so a'a duk wanda ke raɓa da ita ne take wa haka amma tana da kyakkyawan dangantaka da mutanen da ba ta da wata alaƙa da su. Abdulmalik kaga Safina ko yanzu don Allah abin da take min ya dace. Dan girgiza kai yayi a hankali yana kallon ta. Ci gaba ta yi da faɗin wallahi Malik san Safina ba ta da halin kirki. Yarinyar munguwa ce ba ta da tausayi. Kai kanka jibi yadda duk ka lalace a lokacin da ka zo ba haka kake ba ni katse ta yayi ta hanyar cewa Hajiya sai Allah ya kai mu bai jira abin da za ta faɗa ba ya bar gurin ko motar bai tsaya ɗauka ba. Daga nan gidan Girani ya nufa da yake sun riga sun saba higa kawai yayi iske ta a falo tana gyangyaɗi. Yar tsohuwa kuma bacci ake yi ya faɗa cike da zolaya. Abdulmalik ne yaushe ka shigo? Yanzu wallahi madan ta ce kina nema na. Aikenka nake so na yi a ɗaura gobe don Allah ya kai mu gobe so yake ya mata zancen Safina amma yana kunyar daurewa ya dukar da kai yana faɗin Hajiya ni ko don Allah ko kin san me ke damun madan ne naga tana cikin damuwa. Ajiyar zuciya ta saki sannan ta ce Abdulmalik laifina ne ke bibiyar jikata. Ya laifinki kuma Hajiya kar ka damu ka ji ko na yarda da kai sosai Abdulmalik idan Allah ya kai mu gobe zan faɗa maka wace ce Safina. Tana rayuwa ne kewaye da maƙiyanta. Wata 'yar takarda ta fito ɗauke da adires na lambar waya a ƙasar lambar an rubuta Malam Ibrahim Daurama ta miƙa mai tana faɗin ga adires da lambar wayar mutumin da zaka nema zaka karɓo min saƙo ne da gari idan ka je ka kira lamba ta za mu yi magana da shi. Karɓa ya miƙe yana mata bankwana ko da ya je gidan bai iske Nana a tsakar gida ba da yake yanzu tana samun sauƙin inna tunda yana kawo kuɗi da kayan abinci. Ɗakin inna ya leƙa ya gaida ta lokacin ranar ta yi bacci. Kuɗin cefanen gobe ya bata sannan ya tafi inda yake kwana don so yake tun da safe ya wuce aikin giredi. Bai sha wahalar wurin gane malamin ba da yake sananne ne bayan sun gaisa ya mishi bayani daga inda yake cikin fara'a ya amshe sannan ya saka aka kawo mishi fura mai sanyi. Shi kanshi ya gamsu da malamin domin yana cike da kamala da natsuwa. Sannan a falon da aka sauke babu komai face littattafan addini da ƙamshin miskin da ke tahi ga tsantsa da kuma Girani kamar an tsaga fara. Faɗa mishi ya san cewa ɗan uwanta ne. Waya ya fito ya kira Girani suka gaisa cike da barkwanci yana tambayar ta ya Safina. Bai ji me take cewa ba sai dai ya je cewa insha Allah ya yarda babu abin da zai cutar da Safina. Don Allah ba a zalumin bawansa ba ne wancan ma da suka yi Allah ya ara musu rana ne kafin ya karɓi abinsa. Sun ɗan jima suna maganganu kafin ya kai wayar yana kallon fuskar Abdulmalik ɗin ya ce kana ji muna ta surutu ko? A'a ba komai wallahi ya faɗa fuskar shi ɗauke da murmi. Ɗan murmi malam ya yi sannan ya miƙe ga wani ɗaki ya fito riƙe da wani ɗan ƙaramin littafi na Larabci sai wata ƙaramar kwalba kamar almiski ya miƙa mai ya ce ya kai mata. Wajen ƙarfe 11 ya dawo Katsina sai da ya je ofis ya yi sainin sannan ya wuce gidan su Safina don yana buƙatar ƙara ganin ta kafin ya wuce gidan Gireni. Gadin ya hango ta zaune ita da wani mutum duk sun juya baya hakan bai hana ya gane jibi ba ne. Wani abu ya tokare mai ƙirji bai ƙarasa ba ya juya da sauri zai fita. Karo ya yi da mutum ya ɗago yana faɗin sori. Sori ita ma ta faɗa cikin saurin maganar ta tare da duka ta ɗauko mishi ɗin shi da ya faɗi. Beri sori ban lura da kai bane kaji ta faɗa tana kallon fuskar shi. Gabe abin shi yana kallon ƙasa ba tare da ya amsa ba. Ita kam bin shi ta yi da kallo har ya bar harabar gida. Sannan ta sake ajiyar zuciya ta hige gidan da sauri tana ƙwala kira. Anty Fati ta fito daga faɗin Abba tana faɗin wannan kira haka Fadila kamar mai hirin shiga cika gidan anti na yi gamo wallahi don na ruɗe to Allah ya kyauta. Takun me ya ruɗa ki haka wani jantil na gani ya fita daga gidan nan waye hi anti. Ke mahaukaciya ce wallahi yi ne zaki go kina kwala min kira haka to ba wanda ya fita anan sai dai idan da aljani kika yi gama. Ita ma karamin tsakin ta ja sannan ta zube saman kujera tana kallon labulen da ke
yayewa a hankali. Ganin Safina ce ya saka ta sake jan wani ƙaramin tsaki tana ɗaukar remote. Kujerar da ke fesin ɗin Fadila ta zauna ba tare da ta kalle ta ba, gyara ta yi ta kwanta sosai tana danna wayarta. Ke ba kya iya wa mutane magana don ubanki, Fadilan ta faɗa tana kallon ta. Ni wallahi na rasa me ke damun ajiyarku. Tana ganin mutane na hauka ba za ta iya kai su asibiti ba, salon su fara dukan mutane kuma a rasa yadda za a yi da su, ta faɗa hankalinta na ga wayarta. A arziki Fadilan ta ce, ke da uban wa kike? Kallon ta yi na 'yan mintuna sannan ta miƙe ta bar gurin. Abdulmalik kan jiki sanye ya ƙarasa gidan Girani. Saƙon ta ba ta sannan ya zauna ba tare da ɓata lokaci ba, ta fara bashi labarin. Tushiyar labarin. Abdulmalik, kamar yadda ka sani, sunana Hajiya Rabi, mijina kuma Alhaji Shehu. Tun lokacin da bai da kome na aure har Allah ya buɗe mishi kasuwa, arzikin ya fara bunƙasa. Ina da ƙawata aminiya ta Hajiya Shafa'u, mahaifiyar su Fati, antin su Safina kenan. Shafa'u aminiya ta ce sosai, duk wani irin sirri nawa da na mijina ta sani. Babban kuskuren da yake nan na sanin sirrin mijina da ta yi a lokacin ba ta da wurin zuwa sai gidana. Na mayar da ita kamar 'yar uwata, na saki jiki da ita yadda baka tunani. Mijina ya san amincin da ke tsakaninmu da ita, don haka shi ma ya sake da lamarinta. Kwatsam sai na ji mijina na neman auren Shafa'u. Har ga Allah ban kawo komai ba a raina, don na yi imani matar wani ba ta auren mijin wata. Bayan lokaci amarya ta tare gidan mijinta, na kuma rungume ta kamar da, amma sai dai ta sam ba ta ɗauke ni a bakin komai ba face kihiyarta, maƙiyarta. Tana zuwa da shekara ɗaya ta dire yarinyarta mai suna Zubaida. Haihuwar yarinyar ta zo da salo iri-iri, don hatta kai ba na ɗaukar ɗiyar, sai a ce in kulinta nake. Ka san kowa da irin ƙaddarar da Allah ya ɗora mai, to ni ƙaddara ta rahin haihuwa ce, don sai da dai shekara 18 da aure sannan na samu haihuwa, na samu Aisha. Lokacin Shafa'u tana da yara 3, Zubaida, Saratu, Hinde. Bayan na haifi Aisha ne ta haifi Fati da Salmanu, wanda aka fi sani da Uncle Abba. A ƙoƙarin mai gidanmu na ya haɗa kanmu guri guda, amma san ba abin ya gagara, kamar yadda na gani, kamar yana gini ana rushewa. Aisha ta tashi cikin tsana da tsangwamar 'yan uwanta, ko kaɗan ba sa ƙaunarta. Dalilin su kwahini ta fi su kyau, sannan kowa ya zo gidan ba da magana sai tata. Tana da saurin shiga rai farar ɗa. A irin wannan hali ne ta girma cikin sannan abin Allah duk ta riga su samu mijin aure. Wannan auren ba ƙaramin tada hankalin su ba, don na tabbata lokacin ne Hajiya Shafa'u ta fara neman bokaye. Amma da yake Allah ya kaddarta sai ta yi auren, to ba makawa aka yi shi. Bayan bikin ne da watanni kaɗan Allah ya yi wa mijin namu rasuwa. A tunanina lokacin kihin zai ragu, tunda wanda ake yi domin shi ya riga ta ya tafi. Amma ashe abin ba haka yake ba. Lokacin ma ne duk wani kihi nawa ya koma gun ɗiyarta, saboda tana auren masu kuɗi. Bayan lokaci kaɗan Zubaida ita ma ta samu miji, bata cika shekara ɗaya ba ta haihu. Sai sabon tsegumi ya tace wa Aisha ba ta haihuwa sam, da gani har ita ba wanda ya damu, domin haihuwa ta Allah ce. Haka dangin mijinta ba su nuna komai ba dangane da rayin haihuwarta. Sai da Zubaida ta haifi Fadila, Maryam da Jamila, sannan Allah ya ba wa Aishatu 'ya'yanta 'yan biyu duka mata. Lokacin da Aisha ta haifi su Safina, sai zancen ya bambanta. Hajiya Shafa'u ta ruɗe akan ita ma kyawawan jikoki take so kamar nawa. Sai ta fara tunani idan ɗiyarta ta auri abban su Safina, to tabbas ita ma za ta haifi kyawawa. Ta manta da mai kyau da mai muni din na Allah ne. A lokacin da Fati kaɗai ta rage mata ta yi auren, sai ta fara bin boka akan lalle Aisha ta mutu Fati ta aure shi. Ina zaune a gidana, Aisha ta same ni tana kuka, ta ce ita kam ta gaji da wannan rayuwa. Kusan watan ta 5 tana bleeding, abin ba tsayawa. Sun je asibiti an ce ba maganin, asibiti ya kamata su nema ba. Ni da kaina na daure na faɗa akan ɗan uwana Malam Ibrahim, ya ce min asiri ne aka mata, amma insha Allah za a magance haka. Lokacin da na faɗa mata cewa ta yi haba ummu, za ta ce asiri ya kama ni bayan kullum cikin tsarkake addini na nake, ga Allah fa nake neman kariya. Gaskiya ba asiri bane, kawai ana so a haɗa ni da 'yan uwana. Na ce a kula Aisha, dan kina tsarkake addinin ki sai kuma aka ce Allah baya jarabe ki ba. Lokacin da aka manzon mu asiri, rahin tsarkake addini ne ya saka ya kama shi. Ai ya ki nutsu, ko da a masallaci yake kwana, Allah za a iya jarabtar ki ta kowace hanya. Ki ɗauka wannan ita ce kalar jarabawa da Allah ya ɗora miki. Haka ta tafi tana kuka. Bayan kwana 10 da na je sai na tayi na je har gidan na same tun daga bakin falon na ji muryar ta cikin kuka tana faɗin, ka sawwaƙe min dan girman Allah Alhaji, wallahi baran iya wannan rayuwar ƙasƙancin ba, baran jure ina matarka ba, amma kullum cikin wulaƙanci. Su kansu 'ya'yan da ka haifa ba ka kula su. Cikin harguwa yake faɗin, har sai kin bari na sawwaƙe miki Aisha, hanya a buɗe take, kina iya tafiya abinki. Ta ya zan zauna da mata kamar ina zaune da wani namiji? Sam wallahi baran jura ba.
'ya'ya kuma da kike magana ko yanzu kika tsallake su na tabbata wanda za ta zo za ta kula da su. Kasa ƙarasa gidan dai na juya jiki a saɓule ko gida ban iya komawa ba. Ta yaya na je na hau motar Daura na iske Malam Ibrahim cikin wuƙa na faɗa mai abin da ke faruwa. Black Seed ya bani mai girma da ganin shi tare da garin magarya ce na bata ta dinga wanka da su. Tana hemman Black Seed ɗin. Sannan ya haɗa min da fiyo almiski tare da olive ya ce duk ta dinga amfani da su. Sannan ya ɗauko Husnul Muslim ya haɗa min ya ce ta riƙa azkar. Haka na dawo da wannan haɗin na wuce gida kafin zuwan safe na kai mata sai dai daga bakin ƙofar na ji kukan su Safina. Hakan ya tabbatar da cewa aikin gama ya gama. Ganin tana kuka ga yara duka biyu a hannunta ya saka ni karɓan yaran ba tare da na tambaye ta ba sun zuwanta ba. Kusan watanni biyu Alhaji Khalid bai leƙo mu ba. Cikin 'ya'yan shi da matar dukka yana hannuna. Dan na gaji na taka har gidan shi na iske shi can na iske Anty Fati zaune a falo suna fira hankali kwance. Lokacin ne na ƙara tabbatar da abin da Malam Ibrahim ya faɗa min. Ina tabbatar maka ban baro gidan ba sai da takardar sakin Aisha a hannuna. Haka mu ci gaba da rayuwa yau da daɗi gobe babu. Magunguna kuma kullum cikin haɗu mana Malam Ibrahim yake. Amma sam abin kamar ƙara ci gaba yake. Cikin 'yan kwanaki ne muka samu labarin cewa abban Safina zai auri Fati. Duk tunanina zan ga damuwa a fuskar Aisha, amma san abun bai dame ta ba, sai dai fata alkhairi da ta musu. Har aka yi bikin Alhaji Khalid da Fati, bai nemi yaran shi ba sannan ni kuma ban neme shi ba akan maganar yara. Bayan auren da shekara ɗaya ne Allah ya ma Aisha rasuwa ba